ba to in ka ji baka gane ba layin ka bane ba sai ka wahalan kirana ba baka iya ilimin hisabi ba kenan sirrin yafi karfin ka sai ka bar ma abota hisabi su suna ji sun san da su ake kayan su ne kuma da an faɗa da amullaka a buge shi da tara sun sanya za su yi su zuba ƙarshe sun sanya za su yi su buga in sun buga zai fitar musu da ya ja game da mutanen da suke buƙatan fita daga cikin wani kunci ko damuwa ko wata hidima ta same ka wadda kake so ka samu kuɗi daga nan zuwa kwana 7 idan wannan hidimar suna ne biki ne tafiya ce mecece dukkanin dai anwa na humum da suke damun mutane wanda ana neman yayewan damuwa a cikinsa to ga wani sirri zan bada sai dai akwai bugun hisabi a cikinsa shine zaka rubuta da'amul laka ma'ana 2 3 4 7 9 da'amul laka sai ka buge shi da tara shine sandan zai fitar maka da ya ja'ibu haka zaka ga ya fitar to idan ya fitar da ya ja'ibun a ƙasan ya ja'ibun zaka fitar da hatimin ja'ibu khaliyal wasdi wanda tsakiyarsa ba komai a sama ka sa Allah a ƙasa ka sa Jibril sai ka sa bukatan ka tsakiya mun san da yanda ake dora ya ja'ibu ko sai ka sa masa kun fayakun kusurwansa duka hudu ta waje kun fayakun ko da ma baka sama hatimin da zamu sa a group ba kenan to idan ka fitar wuridin da zaka yi shine zaka ya ja'ibu 7777 za'za'in kenan sai kai inna ma amruhu idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun kafa 1000 haka zaka yi har tsawon kwana 7 kal'ada mun sani duk abin da aka ce hatimi ne a zuba a rubuta a ƙasa ba a san a rika goge shi har sai wannan kwana 7 ya cika ba wai yau kai ka girgije gobe kai ka girgije kana girgije sirrin da haka in ka zana shi kawai sai ka gama adadinka kuma duk wanda ya ji bai gane ba da wasu suna yawan kira na su ce ai ba su gane ba su sun gane kaza amma ba su gane bugun nan ba to in ka ji baka gane ba layin ka bane ba sai ka wahalan kirana ba baka iya ilimin hisabi ba kenan sirrin yafi karfin ka sai ka bar ma abota hisabi su suna ji sun san da su ake kayan su ne kuma da an faɗa da amullaka a buge shi da tara sun sanya za su yi su zuba ƙarshe sun sanya za su yi su buga in sun buga zai fitar musu da ya ja'ibu sannan za su fitar da hatimi su kuma masana wafaƙi da an faɗi hatimin dan ba lalle ne masanin hisabin da ya iya bugu ya iya fitar da kuma hatimi ba dan fanni ne daban-daban wanda yake da ilimin wafaƙi shi kuma da na faɗi hatimi na musallasi khaliyal wasdi ya san me wanda zaka sa masa 1 a nan 2 a nan 3 a can 4 a ƙasa 5 a nan zai bar maka gida 3 gida 3 nan zaka faro shi daga ka dora shi gida 3 kacal kai zaka zo ka dora astaghfirullah duk da na ce hatimin ya ja'ibu ne ba ya ja'ibu bane wato sirrin ya ja'ibu ne amma hatimin kuma ya wahabu ne saboda hatimin za ga 1 a can 5 kaga shida kenan 5 ga 8 nawa 14 shine wahabu kaga wawun nawa shine 6 habu ba 5 nawa 11 ko alif 1 12 kenan ba 2 shine 14 bugu zai fitar da ya ja'ibu amma hatimin wahabu khaliyal wasdi ka sa Allah a ƙasa Jibril a ƙasa ka sa bukatanka ka kewaye shi da kun fayakun usur wannan kun fayakun sama kun fayakun hagu kun fayakun ƙasa kun fayakun wannan sirrin ka ya fita kenan haka zaka yi shi kana wuridi har kwana 7 kuma in Allah yadda za a sa muku hatimin a inda kuke dauka assalamu alaikum wa